Laka da mai gari. Ya hankali. Wanda ka aike ne kirawo maka. Ya nuna mini hannu zai sare ni. Hakai? Hannu zai sare wallahi da ƙyar tsira da raina. Subhanallah. Na tsira da raina. Yana ina. Baka zo da shi ba? Ta yaya zan zo da shi? Yanzu ya za a yi? Ya nufa yawa ni dai. Yanzu da wa zan haɗa ka ta haya zo da shi. To, ina ga sai da sojoji ra kai daɗe. Sojoji? Bari in haɗa ka da yaran gado. A kamo min shi a nan. Ku tashi ku zo ku zo min da shi. Ku zo min da shi yau zai gane kurensa. A'a, mai gari. Mai gari. Assalamu alaikum. Mai gari ba sai sun je kawo ni ba. Mai gari kina ji kira aika ana kira na. To, za na ci a kira ku kamar yanzu ya kaso a yi tun daga haka Allah. Mai gari, ni za ka aika kan ana kira. Kuskure ya san ba haka ya kwanta ba. Shi ya san kuskure. Ya tashi ka tafi ka yi babu ruwana da kayan. Mai gari, mai gari, Ina jin ka. ka gode ma Allah. Na gode ma Da Allah. ka ji tsoro ka ci ba ni ka aika kira ba. A ba tsoro ni jiya Mai gari ba. da cikin mutanen da na kashi da yau kana. Na azuce wanga. Wanga ba kai ba ko da. Da duk ya tattace mu da iya ne. Ko sojoji ba su mu kyale yaron nan. Oh, no. Ce mai gari ga garin ka ba ya maganin yaro guda.